Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan uwa. Darsi na yau tambaya turanci menene wannan ko what's this? Ce menene wannan ko wannan mene ko wanga mina ko wanga mina na cikin turanci. To wanda za ka yi tambaya ka ce wannan mene wannan mene, kuma wanda za ka ansa ka ce wannan kara ne, wannan ice ne da harshen turawa. Hello everybody, today we gonna have how to ask from Hausa to English, such as what's this? What's this? Mene wannan? It's a television. It's a television. It's يعني wannan television ne. Yake ce what's this? It's a taxi. It's a taxi. Wannan taxi ne. To what's this? ما هذا? It's a fish. كيفي ne أو إنها سمكة من الأشياء المميزة جدا. إنه نحن بنتكلم هوسا وفي نفس الوقت بنتكلم لغة عربية، دي حاجة مميزة جدا. What's this? It's a book. It's a flower. It's a flower. It's a flower. Flower ce ko flower ce. What's this? It's a bicycle. Wannan ajala ce. It's a cow. Wannan saniya ce. It's a chicken. Wannan kaza ce. It's a chicken. It's a chicken. What's this? Mene wannan? It's a football. Kura ce ko ƙwallo ne. Ƙwallo. Wannan ƙwallo ne. What's this? It's a football. Menene wannan? Wannan football ne ko football ce. Ƙwallo ne. In ka ce football ne ka kata da ce, kuma in ka ce ƙwallo ta zama da ne. Thanks for watching. Such as what's this? What's this? Mene wannan?